da yau da gobe akwai addu'a muhimmiya wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya baiwa wani daga cikin sahabban shi. Akwai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya so ya imani tun kamun a fatahu Makka. To amma saboda rauni da tsoro da yanayin da yake ciki sai ya zamana kamar mu'minu ali fir'aun. Yana da imani amma ya ɓoye imaninsa. Sai da aka yi fatahu Makkati, manzon Allah ya dawo ma Makka Madina, sannan ya biyo manzon Allah ya ce ya zo ya nemi gafara kuma yana da imani. Saboda haka sai ya zamana duk ɗan kwanakin da ya yi a Madina kullum cikin kuka yake. Kullum cikin kuka yake. Ina ganin kaman ba Ammar ba ɗaya sunan shi Umair. Yawa sunansa Umair. Saboda haka kullum yana cikin kuka. Ran nan manzon Allah ya ce mishi, kukan me kake yi? Kayi imani. Ai Allah gafurur rahim. Ya ce haka ne ya Rasulullahi, amma ina zargin kaina. Na zauna a Makka. Ka zauna a Makka. Shekara 23 nan na annabta, 13 a Makka kai ina maka. Kuma na san gaskiya kake kira, amma na kasa bayyana imani na. Ka dawo Madina, na ci gaba da zama a Makka. Ina da imani, na kasa hijira saboda raunina. Sai da aka yi fatahu Makkati sannan nayi imani, anya wannan raunin nawa Allah zai kalle shi, Allah zai karɓi uzurina. Sai manzon Allah ya ce mishi kakka damu. Idan shekara ta zo ƙarshe, ka yi sallah raka'a 2. Raka'an farko ka karanta Fatiha kafa ɗaya kamar yadda aka saba a kowane dama kowace sallah. Fatiha dai akwai ta guda ɗaya ko? To sai kai Ayatul Kursiyu sau 10. Sai kai Qul huwallahu suratul Ikhlas kenan ko sau 10. Raka'a na biyu ma kai. In ka samu dama ka maimaita kayi 4 yayi. In kayi 6 yayi. In kayi 8 yayi. In kayi 10 yayi. Ka dai wannan dai raka'a biyu ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mishi. Yace to in kai sai kai addu'a. Addu'ar ita ce zan faɗa da Hausa saboda ba kowa ne zai iya kiyaye ta da Larabci da wuri ba. Amma akwai ta a cikin Iqbalul A'mal. An kawo ta bayanin ta cikakke ma akai. Addu'an da Hausa shine, ya Ubangiji ina roƙonka wannan shekarar da ta gabata duk abin da ka umarce ni na aikata na alhairi ban yi ba, Allah yana roƙonka gafara a gare shi. Duk abin da ka hana ni kada na aikata na sharri na